auren mata. Aba kai mai haƙi da ina yau ake bikin auren mata, kai kai kuma kan mashekiya zallar mata. Har daren da jamage bai ganshi ba, mai ladab shi ke bin na kan gaba, mai hali ba zai bar halinsa ba, mai ado ya zai san da ba uba, kuma abinci na bai bar su o'o ba, ba su kalan dangi yana bikin zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya, mai kama da halin yar macijiya.